القران معنوي ومحمد حسي القران نلا دباي دونك لي فسرا نرملنا دملتبا دمن يفيا ملن ولي دونك قران داك يسرا كچرا فكل ما في القران نبوز وشو ابراهيم نرن كم دي القران فوني فهو في محمد نربي ان محمدني نرن كم دي القران ني نربي ما نبي يلفالا با hatta annaka iza tafakkakta na ajika na aizan a taha in song tun jin yalanga tajidu anna alquran tashakhasu fi muhammadin na ajan hankan song ka kwam na anya kadama alquran dilya bla dadam ka bunu muhammad sallallahu alaihi wasallam man da mai yar fara amma shawu ibrahim sallallahu alaihi wasallam ya song ti shi yan largale wa yana tashakhasu fi muhammad ibn abdullah boka shehu loka yalma darmo eh sahkan ticam mutan lamna da hasha tajma wa fihi jamil ahlak al anbiya shawlan fala shalma nan min loya na al qur'an sa an yala annab muhammad kulan da bai wa tajma fihi jamil ahlak al anbiya anda mika annab yusuf bi sham ka ban yo an ya annab muhammad an ban da bi sham anda mi ka annab yusuf wa annab yusha obe sham ka araban yo an ya annab muhammad an ban wanda bi sham sallallahu alaihi wasallam shehu na annab ba wannan ma zanar zan tabi a shan duddaraki na wonto ne annab muhammad la Allah zan ne bi ma'ana annab ba wannan ma zai la an baba yu muhammad sallallahu alaihi wasallam inda ba yal fani ni nan fa ci an dugama ta cema ah ayyal manan yalla sha ta gausu bi yalla mun fa yalla gausu ne yasha har gausu ne ne gausu yara na nya tafsiri shan atan sab sab nan buku na ma na ka kura an tafsirin ba gausu yalla karmo to san da ba walan ma zuwa ta ba mamu ji wahala ba mu ruzun ko to mu cira masha Allah iko Allah ami kunnan ma anda 30 minutes research yan nam kan yiran tinya anda 30 minutes yes I'll be done tajamma fihi jamila al hakil anbiya annab muhammad nan yuma annab bawon maza babioni wala anbiya ilahu makarim al ahlaki na annab bawon zahab malawatum tabi'a shan adan gahan gahan walakin tafawutu fi ba'd al ahlaki na ban kadama bagargal la tabiasi biasma de gargal la taba annabawa so biani o kala suklo kanabawa so mi bian suklo ko santu taraki anyale walakin tafawutu wa tambe gargal la taba fi ba'd al ahlaki wa tam biasma suma ma puni ba gargal la taba afanam ga puni wa tam la biha biasma ma tasassula anna mahma nawla gargal taba wanta naswa matau garmanta to manya Shehu Ibrahim antima problem. Mbuyo mkaya njina kaku wafoto nchisi lakaya akosa problem. Fi Muhammadin achika dibe anna Muhammad puni wama sofa u Adam. Anyati yaba Adam wagama chayna awunda zanga hamu nilibi anna Muhammad puni. Wafi Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam shukuru nuhu annab nuhu wumpabu ko zangu tarake nirbi annab muhammad fune wa fi muhammadin sallallahu alaihi wasallam khullatu ibrahim nana natatam nan gahmu nasamle annab ibrahima na annab muhammadu nonyina na won samya wa fi muhammadin na achika da bi annab muhammad sane ikhlasu musa annab musa tauhidi allahu akbar ona won milansi o gansab na nawune da bi annab muhammadu ne wa fi muhammadin atika da bi annab muhammad fune sabr ayub annab ayuba wa sulu wa zudu isa wa yahya annab isa min annab yahya baba anara ka duniya shal fune ma annab muhammad nan gona fune da biyane wa fi muhammadin atika da bi annab muhammad fune sabr wa shukr yusuf wa tan sulu nyu wum pabo shal annab yusufu wa zan du taraki ma nirbe wa tan annab muhammad ni huwa jama'a bainal makamain وإن أنب مهما نول أن لما كامي دبايمو فابتلا أولا وطن أنب يوسف
wala allama kami da bayi sardan bi anna muhammad ne ne wala allama kami da bayi fatara awwalan na natamna no kwahmo bi ma'ana wadahmo fa sabara wa tumtuli ko no fa sabara ko non solo wa ata ni'matan akhira wa tumbahu kana natamna to nima fa shakara ko fa ngunna wuni nalaka anna muhammad ko gbanon tule wadahmo mun musiba na fitina ne chafanna musuhu nabiya naban diyo nyafale ko non solo karabahuma kana natamlana ko nan wula fasabihi bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaban na natam lan bahgu wadamba le wadaba nje maka nje madina nje sham nje lul kamza hagbabla annab muhammad ko nan alhamdulillahi rabbil alamin lalaka annab muhammad ko nan falihaza nallazo hatabahu qur'an ka alqur'an kar yalmun annab muhammad ulaika alladhina hadahu allah wa bambuma bankana natatamlana ko tiwa tom wodon sugo fabi hudahum iktadi wa tom bahal sumama babi hasuma budon sugo mazo wa tom nang mawula agbaza hapa asamba na chambe lantama ntama ng establish yim borshama masha allah to dampaya mazhabi lala fannin wofu ne dan yala mashabi ibn abbas tama laki mala to wai mashabi ni an jifshi la shalmo fi ta'kiri kalamil gaus shaw ibrahim wan yaliyatu ashar kadama alqur'ani dan yala annab muhammadu ka annab muhammadun ya alqur'ani ka iyan kwa hujja un kadama gausu ne yel shamma hujjan mu ma za nyanga ti yan zanga su ma mamma in kire fude in tellehle an shir nya karati gausu yel mangale yel mang ko yel ma mazhabi shal ni an dolngo de nyala mazhabi ibn abbas da kible ibn abbas so na na tamlana oda annab muhammadu wansu addu'a nzanti allahumma faqihhu fi ddin duma na wone tumu addini bangsa lala ibn abbas wa abdullah ibn abbas wa mazhabi nyari ka iyan kanata miyan tamda zo improve gausu kadama gausu ne yarsham ma bi hankar fure tuli chan kula fatuhul bari page 830 to alhamdulillah rabbil alamin dafuni katiyan kalmo hadith number 4969 fatul bari volume 8 page 830 hadathana abdullah ibn abi shayba hadathana abdurrahman qal hadathana sufyan an habib ibn abi sabit عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن عمر رضي الله عنه سألهم عن قوله تعالى إذا جاء نصر الله والفتح قالوا فتح المدائن والقصور قال ما تقول يا ابن عباس قال أجل أو مثل ضرب لمحمد نؤيت له نفسه karacin mu ne bace ofi mi izaja annasullahi taslimin sile mbonan ni gi ni insancan ibnu abbasi wayna anas tamlana kutilan da muhammad bushara kadama songsam nzam pawadan bazo dan yala dan biyan annab muhammad zo wal fathu ban shakam dan yala nyambu dan ya tangbana tangbana nan zan musulunci zan kyatin su tansu ne dan nan tabbata mun annab muhammad zo wai da alama nan fune an ya kada adama ka dara indir musulunci da dini wai lalawa ma araka wahala shal da fune illa bi zikr fasabbih bi hamdi rabbika illa bi zikr bi mana zikrin kalam kar wahane shari'a nyanga tori kan palam mbiyan kweni
saboda ya to ashe kan burakala fann ma kan yanke anya kadama da rasulungo da ba to su cibiya to da me ba to su ne so cib sahfaya wami yalo da ba to su ne so cib sahfaya. It has not discussed under this context whether or not someone's time has elapsed on earth. Da ba yalla la ka sayyidna Umar ko vogala ayan wakaram buhaba wula kar yalma yi zaja anasullah wal fatu kalu kabnan lafso fatu al madain ay masitis matan satanse katin yinde madan kana won yalma wal kusur wa jiran misanam za ha tiyam yamadi qal tasanna umar ni mutai kunan lambuhai pun foko papti so mbuhai won ko buhai ma ta kul wa ka ya anyali ya ibnu abbasin ya yin abdullahi ibn abbasin da la tafsir ba wannan annab muhammadu wanda nya bili awrade goma fa wannan ba so ka to wannan to wannan wannan ne Allahu akbar o ilhami ma sababiya dan yelo shal nan bala ibnu abbasin lala ibnu abbasin sayyidina umar ko wabillin ya dan bon ma ka da mata yan yama je tan saka men di jiran bisan ma ko ne mutukla la fasara ngo ko ga o garsu zan buha ibnu abbas kawula ka anyare wani ai kala man nin yale shamya man ban yale kar nya jiran bisan nan yende mi ban yale kar nya la musulun nam yan men fatan saka spread musulunci mi wa content man yan yalla lala ibnu abbas no ban yalla la mun ba no wura ko nya wani ajalun nyal makar to asala ajalle yata aw masalun bi mahalle duri bale muhammadin kaba kaba zan mahall man mahanti annab muhammad nu iyat lahu nafsuhu wa in yiro kadama wasahfaya ashe ban sha'anu to sabda karal larbu fasara kar bitrayir watom da fasar shal daba Allahu akbar inya mazhabi manan yal shale inyam proof la ibnu abbas mi gadede even do lan katuniya bozo ko yana annab muhammad ajalen yarema sahakane da zun ko anto sabul pasabura mazo ndian sabul mafaka so kam yar la ka kamar capture lai amma ta kan zan paper ma wuhi ka duk capture ne capture bunna ma lala lala table ma ni ka hisabi ma yan yira tafsir ma kan gurin ma surumun ma kan gurin ma to manya ibanga ya kadama da men nan ka sura shari karanto asiya to shari kartin malifasara shari karan kuma buwan yi sura ma ya to aso is it established mun establish ne ibnu abbas afa shin ba haji sabio tam yama pian ma ibnu abbas kan yan inti yelman la kadama ogwani yan shamala la ngel kana kana inti inti gausu wato yelman le ki zon je le tin zon na te je tana
to alhamdulillah rabbil alamin lala surushale dunya albarka da nwo ka ibn abbas yani wato mi zaja anasurullah wal fathu manyar tafsir ma fune da buwurka da ma so ajalin bala amma ka onyal karnyala so ajalin bala katiyanto tasdiki yanzu tiyan wurin la suruma ka buho buka anya kayan ne annabi muhammad ajalin bala to ti wurin lai anya ka alifu da kamna suruma fune 17 times ka bawo karkana wato bunhai ka sawo karka da fune ta astagfirullah tawo da kamna bunhai sawo da ka de la suruma fune jim nyala dubai anya ya ka hao karnya dubata mbere fune ka hao da malbima karnya zaganga anya ya kadal karnya dubata ka alifu karje kazal karnya zaine karau karnya dubana ka zayun da karfune ka sin karnya dubata ka shin karkarfune sod karnya zaganga dod karkarne tawo da bakarne zawo bakarne ayin bakarne gain karnya zaine fao karnya dubanu kof da karne kef nyala dubai lam nyala dubayo point mim nyala zaine nun nyala dubayo bu wow nyala duba design nyala duba yabu how nyala duba nu thank you how nyala duba nai nun nyala duba yabu wow nyala duba yabu masha Allah ka hamzat karnya zainga to iza ja anasurullahi wal fatuhu raita nas yarkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirna kana tawaba dan ka to wurin ma alab assembly an yakar jonnala so to wurin lama according to the frequency of the letters so won bin yar karnya lana na tamlan yalla annab muhammad ne wato on konkitin bana kaza musulun sai kai no won yalla makarnya annab muhammad yanfi no on yanfi you shall do duniya pune adani ye shango yan nan duniya tan ban yan zo nar adadin bala nan la kan wanyale dan bi yalla la bere yalla amma ibnu abbas tibla wato financial zan batma te na yin yafa an to to na mare Allahu akbar nan zo yan explain lang won to yalma ka ka ta na fan la ina zan na pune ki tinya annab muhammad yama ban do o yun shale da bi yalla ina zan na pune ban do o dafs shale da bi yalla ina zan na pune dit shale ban do da bi yalla ina zan na ma pune da su shar wayan fi na yun shan kan la wayan nan duna da biyayi na anzal na wa mafu do so ibnu abasi annabi muhammad wayuli muhammad rasulullah wayuli muhammad rasulullah wayuli mbala ana la ilaha illallah muhammad rasulullah wayuli mbala le ya rafuni katinya ni malamba mim nyala one thank you how mbo mim one dal ala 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 thank you next rasulu tichamia rao sin wow six thank you lam seven ila ala ala mirzaha because an capture me in capture me yama ya raza biki ba an bor mani nan involve 20 pishi allahu alif 17 masha allah lam 7 lam 7 how 6 a 4 4 dzala masha allah to la amia 8 na 20 na 35 63 ka annab muhammad nan duniya allah dzo
don so Ibn Abbas won yel shamma in sato kadama man ban yel kar yel wato am biyan yel lo shal ante tahar ni tiyam jila vjina man ka tiyam nyafi kagare ami ito kul sahshale na sahka indivi so sha kunun careful na mane you can never tell where I can come from to manya ya yuzo Ibn Abbas man to yel mangle kadama imam ban yel kar nyala watum fatuhul madain wal kusur man ban yel la walakin raitu zalik fi ajal rasul sallallahu alaihi wasallam wa annama man ajal kama nya nyam kana oyo ne oyum te yob na tane wan kyafete amanya muhammad dabsbu ko garga na lafsa inna anzalna ufuli zo ta chama bi te zan la kasa to biyan to dan na ma biyo wa fi nahu haza to la direction goma kan yankwa masuru cham tin yahle mbonni inya karambian ni ka karambian karmaza payim aman sore ya kancan inda alfa bipi munin jiya ngo inda ciriya ci saha dalfa so kamza hamiyo a shekh abdurrahim radiyallahu ta'ala anhu munin jiya ngo allah akbar dozo iya tamanam nan dalfa mba ka mirma nan gwanci ne to inda alfa kana to kana an yel na wula wa fi nawi haza wa ibn abbas won do social wama ngba mazhabin balayen dollalala inna anzalna ufu ne she wallah mpa establishment mang na dole mazhabi shale therefore akutu nyoma nangwan chini na lati yalla ibn abbas ne udin ma kare kana an fato yan na dura dan ma da nan wula kare ami kutu yalle apa yalla na chimun jiye luzan kura sha anyan wale babana nan bala zamba ma to nanya ya anan ina ya ana in kuto ba wuyar za ce kan in wukacce hakan hakan jimi ya shugulu in yan complete la ma ne ama nir bo nan nan sham ma kai to abihin bala eh to me ma ban ma anya ya akana tali inna anzalnahu dan an gwanke ne kacin yama dan mimbo mo kar sa mo kar sa be afan ma da harfun ma da balan bala da ba wai da ba wai da ba wai alal garid dinya da ba wai cira wai 9 months or kaya na the 9th month anya biyo cira wai pa kam dandala ful cira wai to den chaka twawo nyadaba we abanya aye se twawo mazalungo nyama bima biela ki biyan do osha puloka ki so twawo gwonnan ba to tichama tichama to inna anzalnahu half ma daba we nyare imma ka yana da 9th month be ka yana 9 months tallafsile akana chongo alif na nun alif na nun baba dware ni buyi therefore harfu kam dan kana buyi to be repeatedly yim kam dware so kam so alif pun kana nun ba kana zalim kwalam
lam do na how anye anzala hu ko shego na Allahu akbar Allahu akbar akbarak Allah. What does it tell us? Mo da adadin bo za yene nun da adadin yala 50 za da adadin yala 7 lam da adadin yala 30 how da adadin yala 5 I land zala kainya 93 anzalahu bi ma'ana anzala muhammada sallallahu alaihi wasallam mim nyala 40 how nyala 8 mim nyala 40 dal za ayin alif za ayin ay dal da ba na alif za ayin ga muhammada da mala ta bohla na wone anzala man ko ina anzalahu anzala muhammad wa in sa annab mahammana ba do Allah so kam yim therefore let us ma ku to repeat it has to be one at a time kam bu hayna na ta tamla yun dan ka asir sona ko ina ah dan ma bu har sham wama ma min huwa al awwal wal akhir bain al anbiya annaba wa nan funa wani ya fille mun lan ya bahu this is the end of all numbers dan ni ya bismillahir rahmanir rahim harfu na ma bismillah mi imtir yalla kam so tili bismillah funi inna anzalnahu west the balam bir ne 30 so 19 times 30 ala ka anya 570 ka wa hanabu du ala annab muhammad 570 years after annab isa allah akbar quran is talking allah akbar next dafsa den ka ba do anya bi dafsa den muhammad dafsa den anzalahu anzalahu da adadin bala fi ayi yau dafsa dane min al ayyam and divide them by 7 ka ko remain da ma anya la remain da 2 monday Allahu akbar Allahu akbar Allah manda ba wo pa ngo ka nan gurgur ma Rahman yas Allahu akbar ka to boy date dan sanan da anya le ko ina anzalahu kane 93 ka tanan wo kanya 12 da lalula gwalbi a fiya nayi ka ta buhana na ta tamlana ya gwaldan ne ko ina tanan lima da zo anzalahu ka tanan 12 1 plus 2 ka tanan 3 rabiul awwal so anya ka date ma yina 12 of rabiul awwal in the year 570 after Jesus Christ. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tu pom pom. Lo shel ban min la ban ti dura ya la ni ka ban ya le. They will sink feda. Dezo zari in ya parse bu ti na dabu. Ama on woman zan shalma nanzal na ukanabu but woman non show ne de doku yiko miruma non show ne halbal laktu fashhad ma ana zalika min ashahidin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sana ko mira za ka zan karam po jeng la yere a she son do am de bren bet ani ti de fasara ba ko nyere kim karpune gwe ma karpum sha a she yele kam na kap sa biar fune zo she na pa ba karama na pa ba karama do na ja ta dilo jang katan na ja ta dilo kin katan do na ha ti to wala wala barka do na ha ti to da barka rasulullah da barka ko kau kare ke fa do da barka na ba so kan buka da Now,
Alhamdulillah. Man ko yeye zam da. Taya. Zonga kan jinu otu no ma. Ama ko yiro la yele ni yala nan ka wungu la ba. Ko ti ba fami ka tan sawai. Ta mon bi shoti la sala yiro la ni pa. Kala yin ne te wa tan do bar so wa te bor ba mal yi ngom bi te kor le. Ka te te mal la sala. Yo te pa na wa alhamdulillah. Mo ma da bang ko yi na. Allah wa bang ko ti. Ke do da ba ti pa la wa te te pa le sha. Alhamdulillah. Na yi mu ta tap tan. Mi wa khalifa nyama kabina kafire wa jamanan zo mamme shirle ka ke gine palala zo don wolme wol hal zo kan bal zo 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 de palala la zo o shian kampon dia biara to amma bia bi ku ne kabla ta gubma ngo ka tien ngo ka tien khalifa ta ku ato yenan tale don ni mala woni ta sura na won chelo ta tuna ni wala woni ba mo ti numa na wona ta sura duniya zanga zanga na angulo na angulo gulo le numa angulo tite na angulo tite won be shema ko kwang demba na otima sa demba zo to ne bi mal demba to ren taka ci din ka ci en toni amma ka demba ak ta toni non numa na won chelo tite na won chelo tite numa na ba mo tite te ni en non shem te bayen ni am ko na ro ka ban ka ro ni bayen ye do la dia dia ya ni ni en non shem Pin Muslim says, I'm there. My name goes on. I'm not talking about it. Daddy, I'm Muche, Barhamania, Sianuna, Mana Daddy. Dia Muche, Barhamania, Sianuna. My God, dear Dakare, she hoots his daddy, may have been Madala. Godiya muche barhamanya siyanuna rana maulidin kaula rana maulidi sheikho sheikhu ya jawabi barhama ya yi jawabi me shiga hanyan kowa mun gode May God ya dakare shehu tijadi me abe madalla barhamanya siyanuna rana sokam boko yambo ko siyimrana rana sokam balga yambo ga siyimrana Rana sokam wala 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 ayimurna Rana sokam tamal ya tamar ziyimurna Naji sunna ta cewa barhaman ya ziyanuna amana komai Sayyidina Muhammad Rasulullah Subhana rabbika.